kai mata je zuwa mana mata kawai wa ina matan ne hayya kai girgir hayya kai sama hayya me ku buga kiɗa zani waka muje mata na zo zauna waka Allah ma mallaki na mana sarki na kasan da ni ka an gaza mini cikin mawaka an saka da ni ba dan na isa ko dan na kai ba ka yarda dan abin so na babba na gun abi na dan abu da babba irin sunan wanda shi mun ka kama kowa rike shi ai bai da dama domin sarar bana aga zani ne mata na zo zan mawaka Allah amin Allah kai sam wannan kiɗan ku ne wakar ku ce mata kuna ina zan so ku zo ku bar matso mana mata gare ku na zo da waka sadiq na zango ne yaran waka na yan Kano gari mai albarka mata ina yi to sai ku saka ko nan wuri da yanyo ku ni kwan sannan ku rausa ya sai ku taka mu ne gare ku gare da waka ai akai dole in jinjina gare ku mata dole in karkada kiɗan ku mata dole in rangada wakar ku mata farin ciki kake nema malam kaje yana ga mata nishaɗuwa kake nema malam kaje tana ga mata burin kowa ya nema ya samu yayi nema ga mata duk daɗi bai cika daɗi malam harka in babu mata mai mulki ko sarauta yana iko amma bai yi wa mata duk karfin mai karfi ko kuɗinsa juya shi suke yi mata Allah tsare ku sharrin duk mai sharri ya hana ku da dukkanin alkhairi ya ba ku duk abin da kuke buri amma in ya kasance mai alkhairi ƙara min sautukan waje dan maje ne ku dokan nan Allah topa mata in ba za na bar ku ba tura gaba yarinya tuya gaba yarinya taka gaba yarinya daure redan yarinya muje ma yarinya daure redan Allah dama an ce gadan al'ain sai falla mata da ni da ku sai ma mun zauna akwai batutuwa a cikin makina ko za a ki ko da za a karbe akan kuma ta sai ne sabon launi wayo ni Allah in ma mata ina za da zauna wayo ni Allah in ma mata ina za da kwana wayo ni Allah in ma mata ina za da huta wayo ni Allah da ba mata da ba mai sana'a wayo ni Allah da ba mata da na daina waka ga Usain da komai waka ya san muhimmancin mata Adamu zan kudan mutan Kaduna ya san amfanin su mata ku je ku tambaye Ado da Gwanda zai ba ku labarin mata Nazire na sarkin waka ba ya san amfanin su mata Hamis Bure ka shi ma mai waka ya san amfanin su mata ni ma sai ku zango mai waka ban san arena su mata ina kiɗa ko na rawa ina waka da ni da kun sai Allah amma yana faɗa na ƙara
mata ku taka ku juya dan Allah. In Abubakar dadi shi ma ya ce mata ku rausaya domin Allah. In dan Dubai aboki na gode mata ku je ku huta sai wata ran.